Ku danna subscribe kamar haka domin samun shirye-shiryenmu cikin sauki. Kana, sannan ku je ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku akan kari da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. Jama'a assalamu alaikum. Ga labaran duniyar da dumi su. Rahotanni sun nuna cewa a yanzu haka ana nan ana gudanar da jana'izar tsohon shugaban Chad Idris Deby wanda ya rasa a farkon makon nan. Shugaba Deby ya rasu ne a yin fafatawa da mayakan 'yan tawaye. Shugabannin kasashe da dama sun halara a wajen jana'izar wanda ake gudanarwa a N'Djamena babban birnin kasa. A yau Juma'a 23 ga watan Afrilu ne ake gudanar da jana'izar tsohon shugaban Chad Idris Deby wanda ya amsa kiran mahalicinsa a farkon mako sakamakon raunuka da ya samu a lokacin fafatawa da 'yan tawaye. Shugaba Deby dai ya mutu ne kwana ɗaya bayan sakamakon zaɓe ya nuna shi ne a matsayin wanda ya yi nasara, inda yake shirin soma mulki a wa'adi na 6, ya kuma shafe sama da shekaru 30 yana mulkar ƙasar. An kuma bayyana ɗan marigayin Muhammad Idris Deby Itno wanda aka fi sani da Janar Kaka a matsayin wanda zai jagoranci ƙasar na watanni 18 zuwa lokacin da za a gudanar da zaɓe. Shugabannin ƙasashe da dama sun halara a wajen jana'izar wanda ake gudanarwa a N'Djamena babban birnin ƙasar. Muhammad Idris Deby babban jami'i ne a rundunar sojin kasar ta Chad, kuma ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayi shugaba Deby da ke cikin rundunar sojin kasar. Tuni da rundunar sojin kasar ta rusa gwamnati da majalisar dokoki jim kaɗan bayan da sanarwar rasuwar shugaba Deby. To amma kuma ta sha alwashin gudanar da sahihin zaɓe tare da mayar da kasar kan turbar demokaradiyya nan da watanni 18. Haka kuma an kafa dokar hana fitar dare a dukkan faɗin kasar. Kana kuma aka ba da sanarwar rufe dukkan kan iyakokin kasar. Mutuwar ta Deby ta zo wa 'yan kasar a bazata kwana ɗaya bayan da aka ayyana marigayin mai shekaru 68 a zaman wanda ya lashe zaɓen shugaban kasar da aka gudanar, wanda zai ba shi damar wa'adi na 6 a kujerar shugaban kasar. Deby wanda soja ne ya kasance shugaban kasar ta Chad mafi daɗewa akan mulki, inda ya soma tun shekarar 1990 sakamakon wani juyin mulki.